Sadiq Dala Aliwan waka Real Alien soyayya dace ce ni na san na dace na samu iya yar kirki wacce take so na da gaskiya soyayya dace ce ni na san na dace na samu iya yar kirki wacce take so na da gaskiya soyayya dace ce ni na san na dace na samu iya yar kirki wacce take so na da gaskiya abar ƙaunata ke ce tsani na sarautar mata ni bakin mini komai ke ce nasarata kanki zan zama jarmai kuma in daga tuta ni ke ce tawa iya yar baiwa na rike alkawari soyayyar ki ba zan yasar ba ce ta farko ke ce ta ƙarshe farin fari na zo gare ki don zana furta duk alkairi ke ɗin farin ciki na ce samin ki walla na dace duk maƙiyan musun zauce ni dai ke nake ƙauna a muradina soyayya da wuya yake ni gani ciki nake ƙauna ta narce cikin rai ta ni gaba daya ni ke ce tsarina kuma ke ce burina ki amshi bukata ta ki bani soyayya ta gaskiya zuciya na baki na taho aurenki dan ina ƙaunarki kar da ki mamaki masoyiyata kece sarauniyata kece a zuciyata ke gane ba masauki na soyayya ta gaskiya ta ni ke zan wasa hibata auren ki nake bukata dan ke ce ya zuciyata soyayyar kina rike ta ba ranar da za na barta da kin aure ni za ki huta dan ke ce sarauniyata na san ki da kunya ba kya jayayya ya mai tarbiyya kin iya soyayya ke zanwa kallon kauna maza zo kuna zauna kin tarwatsa lissafi na ke ce karshen labari na